matasa na zamani suna jawo kansu la'ana. Madalla Allah ya sake dawo da mu a matasan zamani na biyu. Mashaya sun ce saboda da sun yi mun duka na daina waka akan su na koma waka akan ma'aurata. Ya da baya ba soro bane shirin fada ne. Ga wata sabuwa domin matasa na zamani suna jawo kansu la'ana. Matasa na zamani suna jawo kansu la'ana. Mai suna Peter shine ya zama P-Square. Mai suna Kiki idan ce ka zama VIP. Mai suna Benjamin shine ya zama Blackface. Mai suna Dina idan ce ka zama Two-Face. Mai suna Zakaria shine ya zama Zulezu. Mai suna Ayuba shine ya zama Awilo. Idan kun ga dama sai ku canja sunayen ku na tabaruwa ne. Shawara ne ni kan na baku. Nayi waka akan matasan zamani. Nayi waka akan matasan zamani. Ayya su karka zagina. Ayya shawara dole ne aiki da shi ba dole ba ai gyara kayanka bai zama sauke mura ba bacin shawara dole ne aiki da shi ba dole ba ai gyara kayanki bai zama sauke mura ba ba wanda ya hadiye ta barya shi ne zai kwana a saye yaron da ya hana maman sa bacci shi ma ba zai yi ba idan ka ga dama ka kira kanka Lucifer ni kan baruwa na shawara ne ni kan na ba ku yan wana ga wata sabuwa domin ku. Nayi waka akan matasan zamani. Nayi waka akan matasan zamani. Kamar sai ka ce suna turungiya mabayan wana mu daina waɗannan halaye ubangijin Allah baya jin daɗin mu Allah taimake mu amin yan wana me yasa ne kana wasa da ranka yar wata me yasa
wasa jaranka da safe gidan giya da rana gidan giya da yamma gidan giya sai ka cece ce tulun giya yar wasa me yasa kina wasa jaranki kamaran dangiya gashi nan ya sha ya bugu har ya kasa tafiya boki ta ka ya bar shi wurin shaye shaye gasana ta sha ta bugu har ta kasa tafiya boki ta ka ya bar ta wurin shaye shaye kanuwa kai tunani idan ka mutu menene za ka ce ka ga wa Yesu yar waki tunani idan kin mutu a yau menene za ki je ki ga wa Yesu mata sa Shaye shaye daddare kana gummaye ne riban sa da safe kina gummaye da rana kina gummaye da daddare kina gummaye to ne riban sa abba yan wana ku yi tunani Yesu yana kira ku canza rayuwar ku abba yan wana ku yi tunani Yesu yana kira ku canza rayuwar ku sai ku tuba da sauri ku yi tunani idan ku mutu menene za ku je ku ga wa Yesu matasa ku daina shaye shaye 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 ku daina shaye sh